kamar yadda ka zo taron nan fata na Allah ubangiji ya mai da ku gida lafiya baki daya dai yana da kannena da kuma masoya na abokan arziki ku sauraro lafiya. Mun gode yake ya ce a yi sauraro lafiya ni ce ka shirya a ba yanke ta zama nawa.